matukar yara za su ringa girma shekarun su shiga ɗaki yana zuwa amma ta hanga ta gabata da manemi ba wani wanda yake zuwa yajanta ko ba ta gaza komai ba, mace ce cikakkiya tana da komai tana da, amma ta rasa wa zai zo ya ce na zo da gaske nake. Abin da yake tsoro shine shirin auren. Kasan kuma tunanin matasanmu na yau shine auren ma yanzu tsoronsa ake yi. Ya kai matashi yanzu yana tsoron aure, yana tunanin na farko ma yana tunanin ma sai ya mallaki mahalli, yana tsoron barazanar gidan haya. Ta sa yana tunanin sai ya samu yar kwata ɗinsa, ɗan filin nan kwata ya ga ya za a yi gina shi. Sai yanzu ba sa zancen aure ma sai mutum ya gama gini, time ya tafi, abubuwa suna ta tafiya, lokaci na tafiya, matan kuma suna ta girma. In ya gama sannan ya zo maganar lefe. Daga cikin nazari da abin da muka sani shine maza sun lalata harkar lefe kuma an kasa sa baki a yi musu maganar da ta dace. Malam Umar, mun yanzu lokaci ya wato al'umma mai sai ka ga mutum yana kokarin, mutumin da yake kokarin me zai samu ya ci, amma ya kallafa wa kansa lefe mai nauyi kuma yana ganin dole su yayi lefen nan. Yana ganin ma ici kamar in bai yi ba ma kamar ita yarinya wai kamar bai sai mata daraja ba. Wannan ya jefa mu a ciki har ma daga cikin kalmar da ake faɗi shine sa maza ulcer, sa maza hawan jini, sa maza wato ciwon zuciya shine mai laifi. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.